barkanku da zuwa. To kamar da na faɗa muku, wannan shine pepe, kuma shi pepe nan ne da ake duk wani abu da ke so kai a cikin pepe. Nan shine withdrawal, a cikin withdrawal ne zaka cire duk wani abu da ke so ka cire. Nan kuma shine more diamond, inda kullun zaka ringa duba domin idan suka baka kyautan diamond to nan zaka ringa gani kana ringa yin claiming. Nan kuma shine abin da ake ce mishi duk inda ake harkan kudade, taman nan shine balance dina na coins. Sannan kuma nan shine reverse, duk wani kudin da ka cire a nan zai fita. Sannan nan kuma shine wannan 2000 da suka yi alkawari za su bamu kuma sun bayar. Kaga zaka yi ka cire shi ba diamond, to wannan kuma shine inda sai kana da diamond zaka iya cirewa a pepe. Bari mu shiga wannan Rovex. Nan ne zaka yi wai in kai withdrawn 2000 diamond ɗinka, to nan yake zuwa kan Rovex ɗin, a nan yake zuwa shi zaka ka je ka samu ka yi claiming. Idan ka shiga nan haka zai kawo ka nan, kaga ga 2000 da na yi, kuma shine exchange ɗin shi kaga dai bai ma kai dala ɗaya ba, domin shi Rovex ɗin bai da daraja yanzu gaskiya, bai da daraja sosai. So amma yana hawa, kuma aka ɗan saurara zai hau. To kaga kamar da gaya muku gashi nan farashin shi pepe ɗin nan guda ɗaya kaga 0.00111, so kaga bai da daraja. In muka ɗan saurara kaɗan kuɗin zai hau, amma wanda suke sauri-sauri idan ka tara coins ɗinka sai ka cire, amma ban ba da shawara ba. Nan kuma ga wani abu ne daban wanda suka bamu za su fara yi shi ma gobe. Wannan suka ce za ka yi amfani da coins ɗinka 10,000 na pepe za ka sayi ton fee. Ni dai ban san nawa ne valun ton fee ɗin guda ɗaya ba, amma Allah ya kai mu gobe za mu iya gani. Kuma wanda za su yi su baka 10,000 da ton fee 100,000 shi yana cewa first come first serve, amma kuma akwai wanda za su baka na 50,000 za ka iya kai. Shi kuma wannan shine idan kaga yanzu nawa ya riga ya dawo set cewa gobe dan in cire ton fee guda 100,000, gas fee na shine 10,000. To duk wannan abubuwan da nuna muku na baya ɗin da nuna muku yanzu, idan kana so ka shige shi inda za ka ga sabon abin da za su bamu, za ka shiga inda ake ce mishi activity, wannan wurin nan za ka shiga, shine za ka lau wannan sabon abin da ka je ka sayi ton fee na 100,000 da pepe guda 10,000 gobe. Yawwa haka ne za ka bi, kuma a bi abin yadda na faɗa. To za mu koma kan Rovex. Shi wannan Rovex nan ne inda duk wani kuɗinka yake idan ka cire, kar ku manta. Nan ne na faɗa muku, idan ka cire coins ɗinka wannan 2000 da kake gani pepe zai koma shi Rovex, kuma a Rovex shi za ka yi ka cire komi. Na gode.